Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa Mama Zara da Sultan za ta fara koyar da waɗannan takalma da kuke gani, sannan kuma muna maraba da masu siyan ɗaya ko kuma sare. Haka kuma masu koyon kamar da na faɗi a baya, idan kana da buƙatar ku koyi wannan takalma sai ku hanzarta wannan saitan ne ta Mama Zara da Sultan da take koyar da sana'o'i daban-daban. Kamar da ku sani ba takalma kadai ba, muna koyar da make-up na 'yan mata da suke yawan koya, amma da matan gidan ma ba za a bar ku a baya ba, za ku koya domin ku yi mazajen ko kuma ku yi shi a matsayin sana'a. Haka kuma za ta koyar da abubuwa da suka kama da vaseline, man kitso, rob, turaren jiki, shampoo, bournvita, kai da dai sauransu abubuwan da dama ba su kaɗai ba ne. Sai ku hanzarta ku mallaki naku fam ɗin domin koyon waɗannan sana'o'in. Kada ku manta, mutum 10 farko za su biya kuɗi mai sauƙi.